Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Za mu so mu cikakken sunanka. Sunana Aliyu Bishir. Malam Aliyu Bashir, mun ga kun fito nan wajen da yara da mata da ƙananan yara. Kuna tafiya kuna kiran Hussein Hussein, to ba mu san dalili ba, shi da muke so mu san dalilin fitowar ku. To, mun fito ne domin nuna juyayi akan kisan da aka yi wa Imam Hussein a Karbala. Wannan shine dalilin da yasa wanda azzalumai suka dira masu a Karbala, suka yayyanka su, suka ƙyala mata ga sunan wuraren da yara cikin Sahara, ga zafi, ga rana, ga ba ruwa. Mun fito ne domin nuna rashin amincewa da rashin goyon bayanmu da kuma tsinewa wa'annan azzaluman domin abin da suka yi a Karbala. To kuma wanda suka yi kisan nan, misali kamar shi Hussein da kuke kira, an ce an cire mai kai ne, aka tafi ana yawo da shi, an cire ma mata kai. To shi wanda cire ma Hussein kai musulmi ne kuwa? A'a, wannan ba musulmi. Yana kiran shi da musulmi ne. Yana kiran kashi da musulmi ne, amma mu gaskiya a wurin mu za mu iya cewa ba musulmi ne. Okay, in na fahimta irin dai musulmai ne, na musulunta amma ba a cikin zuci ba. Ba a cikin zuci ba. To akwai wasu wanda za ka sun kira wannan rana a matsayin ranar farin ciki, za ka suna azumi har suka cike su. To su kuma wannan awani za ka kalle su. Wannan duk wanda yake irin wannan abin to bai san abin da yake ba gaskiya, kuma sannan bai yi bincike ba, ilimin shi bai kai ba na ya gano wannan rana ba ranar cika ciki ba ce ba. Rana ce ta juyayi, rana ce ta bakin ciki irin wannan rana, ba cika ciki bane ba. Duk wanda ya ga yana irin wannan farin cikin da sauransu to gaskiyar magana bai san abin da yake ba. To insha Allah muna godiya, Allah ya saka alkhairi Malam Aliyu.